wallahi ban yadda ba mallam, wallahi ban yadda ba, wallahi ban yadda ba mallam, kan bala'i da rayuwar ga to ko ina wallahi baka daga wurin gani sai ka kai ni inda ni ce ka kai to in baka san wuri ba baka wada min baka san wuri ba ba na a bayan gidan sarki ba ni ba haka ni san bayan gidan sarki ba mallam yanzu ka daukan ka kai ni bayan gidan sarki ko na duk garin ba san bayan sarki in ba nan ba duk garin da nan ne san bayan gidan sarki ko mun zuwa ko ina in ba nan ka kace ka kana mallam ni ho bayan gidan sarki ni ce ka kawo ni bai yiwa ka kawo ni nan ka aje ka ce min bayan gidan sarki na ina ne bayan gidan sarki ba nan ba ina ni ka iya in gane ni bai yiwuwa in san shiya da rame da kwata da kwazazzabo da ko ina ka to ka kawo ni nan kauna Abuja ka ce min bayan gidan sarki bayan baka nan mai girma sanata a cikin babu to yi mana wanga aiki bayan wata shi suka wuce to wallahi muna konan da kai sai wani wanda ni sani ya taho in tabbatar da nan na a bayan gidan sarki a'a iwal an gwalabo wani ka gani haka kamar damisa yaushe gari wallahi yanzu ga wallahi yanzu na wai mai mashin in bai san wuri ba bai ce min bai sani ba bayan gidan sarki na ce kai ne ya kawo ni nan a to kai in banda kai ina kawo kala ina ni sanan mai a nan na bayan gidan sarki na ka sani nan to shekara Kano ba a gari hala 7 shekara 7 a to sallamai ya taya gashi to Allah ya tsare kaji ka lallaba ka yi hankuri kaji dan gwalabo a ka sha gari wallahi shike naka koma a gege kai zaman wallahi kwana da yawa wallahi sai godiya ina damisa na san da bayan gidan sarki akwai rame akwai kwata akwai kwazazzabo lunguna sun yawa yanzu kuma da ni to sai ni ga ta koma wata yar karama Abuja ce yanzu ba haka bayan ka ba na ga titi da kwalbati ko ina kana ina ai bayan ta heka shekara 7 da na wuce 7 da ya wuce wato ina faɗa ma ƙarƙashin jagorancin honorable commissioner na ma'aikatar hilaye da gidaje wato Mamu da Wara an ka to an ka biya mu jiya ingantacciya an ka auna gidajen ku gidaje an ka ba mu kuɗi mun ka sai wasu gidaje mun ka kama sana'o yanzu in na fahimce ka malam Damisa an yi muku titi gashi kana a na gani to titi na ma'aikatar hilaye da gidaje ta taho ta auna wallahi ta biya ingantattar diya ba ga nan ba a na ga kawai kamar dan zakaran turawa layya lau a'a dan haka yanzu ka san abin da za a yi tsaya ba shi ba yanzu in na fahimce ka honorable commissioner Mamu da Wara kwamishina na ma'aikatar hilaye da gidaje shi ya yi ruwa ya yi tsaki an ka to an ka auna wurin ga an kai titi ka biya ingantaccen diya kowa ya wadata to bayan shi Damisa ina Legas sai ni ji wani labari sai ni ji ibtila'in gobara na kasuwa jihar Kebbi an ce min ka babbar kasuwa sabuwa ta jihar Kebbi ta yi gobara ai wannan ina faɗa ma Allah dai ya sauka tsohon labari amma yanzu ina faɗa ma karkashin jagorancin honorable Mamu da Wara kwamishinan ma'aikatar hilaye da gidaje a jihar Kebbi yanzu an inganta kasuwa an gina sabbin shagunoni kuma inganta wurare da dama cikin kasuwar jihar Kebbi karkashin jagorancin mai girma gwamna wato sanata Atiku Abubakar Babu sai ka sha mamaki in ka shiga kasuwa yanzu mu taido Allah a kai ni sabuwar kasuwa in gani da ido na ni ma in tabbatar kuma in ƙara jinjina ga mai girma gwamna sai ka kai ni ko gida ban shiga sai na ga ayyukan mai girma gwamna an ce duk jihar Kebbi kwamishina 2 akwai daga Mamu da Wara sai saura ai ina faɗa ma wallahi yanzu an samu ci gaba da haka tunani ina can Lagos nika jin labarin ma'aikatar hilaye da gidaje ai ina faɗa ma yanzu ba ga mu cikin kasuwa ba na gani ga mu cikin kasuwa yanzu Allah ya kai mu cikin lahiya ka sha mamaki arraqibu ya mujibu alwasiu alhakimu alwadudu ya majidu wa yanzu kaga mun shigo wurin mun shigo yanzu mun riga mun shigo Allah sarki duk suna annan duk suna annan nan duk suna Allah kaga la ilaha illallah kaga abubuwa yanzu ka san me za a yi mu yi tana mu yi ta ina tana tabbija kai wallahi an inganta kaf nan ka gani ba ɗayanta cikin sabon kasuwa mu tun da haka tun da can haka kaga layin can kaga wancan kaga nan
duk gaba ɗaya cikin sabuwar kasuwa muke. Sannan kana ina. Wa'en ga wuri da haka gani. Wa'annan mutane sun ka fara shigowa na. To yanzu ɗaukar kalan in kai ka inda mutane ba su ko shiga ba. kuma duk ƙarƙashin ma'aikatan hilaye da gidaje Sosai. nuhin kama mu da wara shi ya jagoranci wanga aiki. Ai kaɗan daga cikin aiki kenan. Kai to Allah shi mai albarka. Ɗan daga ciki kenan. Kace wa'anga mutane sun shiga. Wa'anga mutane sun shiga don haka yanzu ta nan za mu yi mu ta in kai ka inda mutane ba su ko shiga ba. To ina da misa. Gani nan. Mu tahi ka ɗaukan ka kai ne wurin ciyaman na 'yan kasuwa. Don in ji ta baki ne akan warin cikin da suke ciki. Bayan ji kuma ka kai ni inda manaja na kasuwa shi ma in ji yaya suka gudanar da mu'amalolinsu da mutane. Kwantar da hankalinka an gama mutane. Allah sarki. Sunana town planner Aminu Umar, ni ne janar manaja na wannan kasuwa. Kamar da kai tambaya haka gaskiya ni wannan kasuwa ta mu ta Birnin Central Market an sami ibtila'in gobara wanda ya ƙone dukiyar 'yan kasuwanmu. Alhamdulillahi bayan wannan gobarar mai girma gwamna ya ba da kwangila domin a yi gini sabbin shaguna wanda yake waɗannan shagunan an gina su an kammala an ƙare kuma an ba 'yan kasuwa waɗanda suka yi ainihin gobara an mayar musu da nasu shagunan da suka ƙone. Yanzu haka magana da muke ma kusan kashi 90 zuwa 95 da sun koma cikin shagunansu. Ma'aikatar filaye da gidaje wadda take ita ce kowa gare mu, muna miƙa godiyanmu zuwa gare ta. Sunana Alhaji Umaru ɗan gura gudan gaji. Ni ne ciyaman na kungiyar 'yan kasuwa na Birnin Kebbi Central Market kuma shugaban kungiyar 'yan kasuwa na jihar Kebbi. Wannan kamar da ka faɗi an samu haɗuwar kanuka tsakanin ma'aikatan ayyuka da kuma ma'aikatan filaye da gidaje ta jihar Kebbi a bisa ga kwakwaran kwamiti ɗin da mai girma shi gwamna ya sa da kuma manajimin na kasuwa da kuma kuda wanda Allah ya kaddace aka cimma wannan daidaito na yin wayannan aiki mai inganci da kuma tabbatar da cewa an raba shi bisa ga adalci. Waɗanda suka shahi town planning department na ɗaya ba samun kuɗin shiga babban muradi ga kuda ba. Abinda babban muradi ga kuda shine tabbatar da an yi gina bisa ga tsari wanda doka ta yi kuma ta yarda da shi an muradinta na farko. Muradinta na biyu shine tabbatar da kiyaye hakkin makwabtaka da haya wanda yake duk dokokin da kuda ka aiki a kansu babu doka guda da ta karo da doka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakke na makwabtaka hakke na wanda shari'ar musulunci ta karfafa kuma ta ba da umarni da a kiyaye shi. Hakke na hanya hubusu ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kora a kiyaye ta sannan a kawar da duk wani abu da ke cutaswa a kanta. Muradi na uku shine samar da kuɗin shiga, kaga shi an ma ƙarshe ga abinda an muradu na gudanar da aikin town planning kuda. Illa ba ko guda ta ba, illoli na daidai da duk an kabar mutane sun kai gine-ginen su ba bisa ga tsari ba. To ita wannan unguwa maganar jin daɗin zama ko walwala cikinta ya kau babu shi. Saboda duk duniya babu inda babu hukuma irin wata. Makka da Madina akwai su. Ka fahimta? Na biyu, duk wani alheri da gwamnati ke nuhi zuwa ga al'umma na ta yi musu hanyoyi ko magudanan ruwa ba za su samu wannan dama ba saboda sun bi wuri su bata. In gwamnati za ta yi aiki sai ta biya diya na ita adda wuya ga gwamnati don za ka iska kudin da za a aiki kudin diya sun ninka su ninkin ba ninki
sai a dubi ko ba kuɗi na ba ai akwai can masu buƙatar wani abu wanda shi ma ba sai an biya kai ne ba ko kuma a duba wasu waɗanda suka bi tsari suka hidda hanyoyin su lahiya lau su sai a je a yi musu aiki ba tare da sun biya kuɗi ba. Sannan ban ƙare ma bayani ba ka tambaye ni illolin ne. Illa ta uku rashin waɗanga tituna da magudanan ruwa na haddasa bala'o'i na annobar ambaliyar ruwa ko turutoci. Sannan idan aka samu matsala ta gobara babu mashiga bale a kai agaci. So illolin ba iyaka gare su ba amma dai a takaice waɗanda suna na amma waɗanda ke faruwa gare mu akai waɗanda kowa jisa san da gaskiya ne. Wani lokaci gobara na tashi mota ta zo ta yi tsaye bakin titi babu inda za a abi ki shiga ta kai ga inda iftila'i shi gaba da ta bada alaji. To tsakani da Allah ina jinjina musu kuma ko yanzu gashi na ƙara jinjina musu saboda mu sun ka taimaka don sun rage mun aiki sannan sun taimaki kansu da al'ummar da a tare da su saboda sun yi biyayya ga abin da dokar ƙasa ta yarda da shi. A'a wallahi damisa aiki ai ba haka komi ba aiki ya kai aiki. wallahi ba haka komi ba. A'a da mun ka biyo sai na ga kamar wata mota tana kwashe shara da ma'aikata da wa to tun bisau dai a daidaita sauri so in tambaye ka shin wa'annan susuwa na su ko wannan ai ma'aikata kuda ke. kuda kuma to su halamiya aikin su kaga na daya suna kula da tsaftace muhalli. su kuda daya suna kula da tsaftace ga titi ko gani ga titi. Na uku suna kula da ya aka ce musu irin itatuwan gada a azabe su titi. Sannan suna kula da masu yin gidaje ba bisa ka'ida ba. su kuda Sannan kuma suna kula da tsaftace hanyoyin gudanar ruwa. in na fahimce ka yanzu ita kuda da mun kaga suna kwashe shara da sauransu suna kula da tsaftace muhalli kace kuma su kula da itace na wutar lantarki sannan kuma su kuda suna kula da itace da an ka shuka a bakin titi da sauransu kuma su kula da masu gina ba bisa ka'ida ba. To su kuma karkashin wacce ma'aikata suke? Ai ranka ta kabdin su da haka gani duk karkashin ma'aikatar kula da hilaye da gidaje da harkar. Ba banza ba. Wallahi. Ba banza ba. Shin ko suna ne ji jawabin darakta tan fulanin kwanan baya gidan rediyo ina can Legas. Abubakar Yalli ko? Shi darakta tan fulani. An ce min kuma ma'aikatar nan ta kuda kaga da GM da director finance da director electrical da director in town planning shi Abubakar Yalli an ce wallahi Allah ɗaya ya san sirrin mutane ba sai kowa ya ba kansu haɗe yake kuma wallahi an ce mai girma gwamna shi ma yana kula da harkar kuda da kai ne shi ka shiga magudanan ruwa shi na kwaso kwalbati shi na zuba shi na su kuma kuda suna kwashewa Allah sarki ina damisa yanzu ina na a gidanmu ka san shekara ta 7 banda kaga can kaga langar can kana kai kohon gida nan ka ce har yanzu mu gidanmu ba mu azarta ba a kai ko to sai ka hito ko yawwa sai na hito wallahi ka shagari